haka wani aka ce da yayi aure wato shi bai taba aure ba kuma bai yi hira da mutane yanayin zamantakewa ba matar shi din tana so a dinga goyonta da yayi aure matar kullun da daddare in ya shiga gida sai ta ce ka goye ni sai sunku ya ta hawo ba wai sai ya daga ta ya tafi ba ba a kamar rarrafe kamar jaki yana yawo da ita haka kamar rarrafe yake da ita tana bayan shi in an gama sai ta sauka sai su kwanta ana haka har matan nan ta zo ta rasu sai zai aure da ya aure shikenan amarya ta zo lokacin kwanciya yayi sai mai gida ya sunku ya ce bismillah mace ta ce mai gida me ya faru bismillah me ya bismillah ba za ki hau in zagaye da ke ba haba da Allah mai gida kuma ya za hau bayanka ba a yi ne a ni ban taba ji ba aka kwanta lafiya washe gari mai gida da ya fita waje ya tadda abokanansa ce ni fa na aure wata mace na ce ba gashi ta hau bayana ta ce ba a yi kamar ya za ta hau bayanka ba a yi ne sai mazan ma suka ce ba a yi sai dinga zagin wancan matar da ta mutu yana tsine mata akwai wani kuma shi area anguwan ma an gaya min inda ya faru din shi kuma duk ran da ya zo in dai abu zai hada su sai sun dinga kokuwa kokuwa da ka sani na gaske sannan ta yadda da shi ita ma ta zo ta mutu da yayi wani auren kawai da ya zo shi yana shirye zai yi kokuwa sai ya ga abu limis saboda haka rayuwar aure tana bukatan bayan darasi na karatu na bukatan darasi na rayuwa yau da gobe shi yasa sabbin ango da amare wato angwaye da amare ana ce da su dinga tuntuban waɗanda suka jima cikin rayuwar aure wani ilimin yau da gobe ne za ka rance shi ba za ka rance shi a cikin littafi ba ba ka same shi ba sai waɗanda suke da tajruba na rayuwar masana ke cewa ba mu yanci goma ba kuwa a to an munce minti goma shike dama nace zan zo in yi minti goma ne bari in karasa wannan din to masana wato suke bayani akan wato rayuwar aure suke cewa aure kamar bishiya ce da ake dasawa idan ka dasa bishiya hakan nan za ta girma ko sai ka kula ba da ruwa kare ta daga dabbobi kare ta daga wasan yara har ta zo ta girma ta ba da nuwa ta ba da yaya to rayuwar aure haka in aka yi auren ba shikenan abinci sha ba a'a akwai bukatar abubuwan da zai bunkasar da wannan rayuwar ta yi daɗi ta ina nuna mata so nuna mata tausayi ita mata nuna maka wani abu dan kankani idan ka tashi ko balangu na naira 300 ka saya ka zo ka bata ga wannan bismillah mai gida kai fa a ni na cinawa ko baka ci ba ka ce ka ci ta zauna ta ci da yajin ta face majina wallahi ranar kafi sarkin garin ku mata yardina bil qalil wato suna yadda da abu kankani amma mu ne muke da girman kai da kuma irin yanayin mu da muke mu'amalantar su yake ba su wahalar rayuwa mace tana da saukin kai idan ka sauko kuma mene ne girman kai ga matarka abokin sirrinka uwar ƴaƴanka mai kula da gidanka mai kula da abincinka wani girman kai zaka yi mata ta zama ƴar uwarka saboda haka mu san irin mu'amalar da zamu yi da iyalan mu Allah muke roƙa ya sa albarka wannan aure da aka sa a gaba ya gafarta mana walhamdulillahi rabbil alamin dan uwan mu da ya riga mu kwanan nan Alhaji Hamza bana gari Allah ya masa rasuwa Allah ya gafarta mishi da sauran musulmanmu da suka riga mu gidan gaske Allah ya gafarta musu walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullah